أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana sallama irin na addinin Islama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ga dukkanin bayanai da muka gabatar a baya akan abin da ya shafi lafiya na jikin ɗan adam, to yanzu ma za mu ci gaba da gabatar muku da bayanai akan abin da muka fara a farko, wanda shine yanzu zan ɗora. Wasu lokuta mukan kawo muku bayanai akan abin da ya shafi ɓangaren mata da maza, wani lokaci kuma mukan haɗa muku shi lokaci guda mu gabatar da ɓangaren matan da ɓangaren maza. To a yanzu zan ɗauki bayani ne akan abin da ya shafi ɓangaren maza, waɗanda mafi yawa su ne suke fama da matsala na ƙanƙancewa azzakari ko kuma rashin tsayi ga azzakarinsu. Za ga mutum yana saduwa amma azzakarinsa baya iya cimma macen, ko kuma baya iya kai mata yadda ya kamata, ko kuma takan ji shi kaman yatsa ɗan mutsili haka, ba kauri. Wani lokaci kuma gashi ba kaurin kuma babu tsayi, sai ka ga an samu matsala a gida, matar ba ta iya samun gamsuwar da ya dace da mai gidanta. To domin fita daga wannan matsalar, na taho muku da wata tsaraba wanda za ta taimaki lafiyar jikinmu, wanda za ta taimake ka kuma ka samu abun da kake nema na biyar buƙatar ka game da abin da ya shafi azzakarinka. Farko, ga waɗanda zan ba wannan sadaka na magani, to su tabbatar cewa in za ka gwada, to baka taɓa yin istimina'i ba. In ka yi istimina'i, ma'ana ka yi saduwa, ka biya wa kanka da kanka bukata ba tare da ɗiya mace ba, to ka tabbatar cewa sai ka sha magani da zai warkar ko ya yi floshin ko ya wanke dattin istimina'in da ke cikin jijiyoyin jikinka kafin gwada wannan magani da zan faɗa muku shi yanzu. A farko, zan so ka nemi citta mai ƙoƙo ka mai da ita gari, sai ka nemi tafarnuwa ka busar da ita kanta tafarnuwan, ita ma ka mai da ita gari. To idan kai mai da ita gari, sai ka nemo jinja, citta kenan, shi ma sai ka mai da shi gari. Sai ka ɗauko namijin goro ya bushe, bai da wahalan bushewa, da ya bushe shi ma sai a niƙa shi ya zama gari. To waɗannan abubuwan gaba ɗayansu za ka iya samun ita citta mai ƙoƙo ɗin cokali 1.5 ko cokali 2 misali, ko cokali 3. Sai ka nemi namijin goro cokali 2, sai ka nemi shi garin tafarnuwa, shi ma sai ka sa cokali 1.5. Sai ka ɗauko shi ma wancan jinja ɗin, shi ma cokali 2 ko zuwa 3. Idan ka haɗa, za ka iya cakuɗa shi wuri guda. In ka cakuɗa, so mafi kyawu shine za ka iya ɗiban teaspoon cokalin shayi ɗan ƙarami, sai ka sha shi da ruwan ɗumi, ko ka sha da nono, ko ka sha shi da ruwan ɗumi, ko ka barbaɗa shi abinci kana cin shi. Inda hali, zan so ka sha na tsawon sati 1 zuwa sati 2. Kuma in za ka yi amfani da shi, to ka tabbatar ka yi amfani da shi safe da dare, aƙalla sau 2 a rana. Tsawon waɗannan kwanakin, azzakarinka zai ƙara tsayi, azzakarinka zai ƙara girma, azzakarinka zai ƙara kauri, sannan za ka iya yin dukkanin saduwar da kake buƙata, sannan da ka ci ka ƙoshi sha'awarka za ta rinka bujurowa yadda ya kamata. Amma wannan na bada ne ga mutanen da ba su taɓa yin istimina'i ba. Idan ka taɓa yin istimina'i ko ka sha, za ka ji bai maka da kyau ba. Har in ka taɓa amfani da kanka ba tare da ɗiya mace ba, ma'ana, to ba za ka iya samun wannan biyar buƙatan ko kuma azzakarin naka ya ƙara tsayin ko kaurin da ake buƙata ba. Amma in kai amfani da maganin istimina'i ka wanke wannan matsalar, to da ka yi amfani da wannan maganin, in Allah da za a samu biyan buƙata. Kuna iya tuntuɓar mu a 080 26 11 9014, 0800 26 11 90 14.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.